duk abin da kake so ka samu nasara to sai ka kiyaye abu biyar. Farko ka gano me kake so ka yi ne, na biyu ka ɗau mataki na yi, na uku kar ka tsaya ka ɗore. To kaga nan kun ɗore, shi suke kira mutaba'a, muwasala, sustainability. Sannan na hudu ka yi abu da kyau, itqanul amal. Sannan na biyar ka sa Allah kawai, ba ruwanka da yabon wani ko tsoron sukan wani. Duk abu a rayuwa in ka rike biyar din nan ka ci nasara. To ina fahimtar wannan cibiya alhamdulillah an samu tsayayyu, Allah ya kara muku tsayuwa. Yanda aka tsaya ake ba ɗakin Allah wannan kariya, kuma Allah ya kare ku haka, saboda Allah na kishin ɗakin shi, yana kuma kishin masu kulawa da ɗakin shi. Innama ya'muru masajidallah man amana billah, ƙa'ida ce. To dai kun ji yar shimfiɗa da muqaddima kan abin da nake so na faɗi.